a sa waya a silent, a sa waya a silent. Ya ma sa ta ka silent. Ka san ba ma san mana aiki ko ba ka ba. Roll. Action. Maza abokina ne. Wallahi loma. Ya gari ya ayyuka. Kai kot sam bai ba. Wai kai kokolon dusa ce a kokolon ka ne ko me? Wai abinda na saka kai mun kana mun shirme. Wai haka na baka emotion din haka ake mai emotion? Kai da zaka yi emotion din da ya kamata ka saki jikinka kana wani abun da ka san kana tafiya da ka san mace. Sorry da Allah ku san ba za ku yi ma aikin nan ba ku ga mun mana an samu wasu haba da Allah. Allah tare su wannan. Ready? Action! Abokina a garin kana a taran kenan. wallahi loma. A gari yau. God, san bai ba. Dan girman Allah ku san ba za ku yi harkar nan ba ku ga mun mana. Kai ka fa ka sani. Bangaren RMA zango ne fa na dauko na saka. Saboda ina son fitar da kai. Kai kuma alinu ne a wannan bangaren naka, amma haka ne hakuri na cire alinu. Na ce sai kai. Ayo. wannan kai da Allah dan dakata. Ayo. Dan Allah in kuka san ba za ku yi mun ba ku ga mun mana. Kai dan kutumar uban ku magana nake ku bai. Baban uwar ba magana nake ku ba. Ko ne yan jahilai ne. Ko ku za ku shutu a gidan mutum banda ku jahilai ne ko ku ba magana ba komai kama ake gidan mutum. Yutun uwar ce ku tuna. Ai hakuri baba ai hakuri shutun. Au kai dan kutumar uban ka ni kike dauka. Au dauka ta ma kake. Dauka ta dan ni kike dauka dan kutumar uban ka dauka ta kake dan.